kaya isa ka peche de ngana. I your fans. Heart doing but going see you. Nagode. Ina ga ware mi magana da Hausa. Speaking. Tana jin ta. In Hausa. I want ina so na zama abokin ki. Abota kadai. Ina kwanar fasaha. Babban buri na shine na shiga makaranta. Na zama babban dan rawa. Baka je makaranta bane? Naje. Amma a rana ta farko aka yayi ni. Kamar ya? Malamin mu na barewa kai.